karamar hukumar Kajuru, duk wanda ya ci zaɓen primary election a jami'ar PDP ya zama kamar an gama aiki, domin karamar hukuma ce wanda babu wata party wanda ta tabbata ci zaɓe. Ni ne mai suna Jonathan Bahago, dan takarar PDP na chairman a karamar hukumar Kajuru. Ya shi yanzu Allah ya sa kai ne kai nasara da kuma yawa a wannan zaɓe. Me za ka ce? A da zan gode wa Allah da wannan dama da ya bani. Na gane cewa Allah ya bani dama ne domin yi wakilci da kuma ba da contribution politically a karamar hukumar Kajuru. Ya kake ganin idan Allah ya kama lokacin karamar hukumar Kajuru, duk wanda ya ci zaɓen primary election a jami'ar PDP ya zama kamar an gama aiki, domin karamar hukuma ce wanda babu wata party wanda ta tabbata ci zaɓe tun daga ba wanda ta tabbata ci zaɓe tun daga 2015 sanda APC ta zo mulki. Akwai abubuwa wanda yana zuciyana. Na daya haɗa kan al'umman karamar hukumar Kajuru. Na daya ci gaba ta hanyoyi da dama, youth empowerment, domin talauci ya riga mamaye kasar nan. Akwai hanyoyi da dama wanda sai an koma drawing board, an kuma duba abinda ya kamata a yi wa talakawa domin rage talauci wanda ke a kasar nan. Ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba, me kake so ka faɗi ga mutanen karamar hukumar Kajuru gaba ɗaya? Ba wani abin da zan faɗa masa wanda ya fi godiya da kuma wannan dama da sun bani. Godiya ne kai, ina godewa mutane karamar hukumar Kajuru kamar yadda na yi magana, domin wannan dama da sun bani. Ni kuma ina roko wannan haki da sun sa a kaina, zan yi kokari in gan cewa na sauke wannan hakin, kuma don haki ne wanda idan in ban rike shi da kyau ba akwai sakamako wanda zan bara shi a ƙarshe.